dama ita yar Maiduguri ce kwarai, wasu masu ce dama ita margi ce kwarai. Da na yi postin ɗin tsohon gidanmu, people were shocked. To hasadan ku bai kai hasada ba, cin da ba za ku tura aje a nuna muku a muku investigation akan wace ce Sayyada ba. Da tun a lokacin ai za ku zo ku yi posting kamar yadda kuka ma Jamsi. Wayyo Allah, Allah ya ba mu karuwa yar iska ta zo gidanmu ta yi ma uwata hoto babu riga a jikinta, raina fansa ne akan mahaifiyata. Wallahi za ku gan haukan da ba ku taɓa gani ba. Ina da kirki, amma in ka taɓa ni, kirki nan ma, rashin kirki nan ma neman su suke su bani haƙuri, wallahi rasa su suke yi. Sannan bari in gaya muku, ni yar cikakke yar Maiduguri ce, ku je ku yi bincike a kaina, ban da bad record. Hasali ma ba a san ni yar Maiduguri ba ce. Reason because I don't do friends. My dad is a policeman. Girman falo muka yi daga makaranta sai gida. Bana zuwan club, bana zuwan biki, bana zuwan joint. Shi yasa idan aka gaya mutane ma ni yar Maiduguri ne ma mamaki suke yi. Sanin da kuka min sanin social media ne. Kuma ko a kanan ma ina da duk wani privilege, bana gaban iyayena, bana komai. Amma wannan home training babana, take it or leave it, yana jikina har yanzu. Yana jikina har yanzu. Mubarak, don't worry. Wallahi na san duk masoyina, he can feel my pain. Amma ina daidai da su. Ni ce ciwon idan karuwe da 'yan daudu. Ni ce ciwon idan karuwe da 'yan daudu. Bari in gaya muku. Kun buga da ni kun kasa. Haka nan kuka zo ku illata min abba PA na. Ni kuma na ce kuɗin da nake nema. Kuɗin da nake nema ina nema ne saboda in kare mutuncin kaina. To idan kuɗi na kare mutunci, dole in kare mutuncin abba. Haka na yi shiga na yi fita na je na maka ɗan bura uba a kotu. Ba don haƙuri da agreement ɗin da ya yi ba da